Da ban san shi ba. Episode na 4. Episode 4. Ya yi murmushi yana faɗin sunana Isah, kuna jin yunwa ko? Da sauri suka ƙara ɗaga masa kai alamar a zatonsu abinci zai ce musu gashi, amma sai suka ga ya ƙara murmushi ya ci gaba da magana. Sanda aka kawo ni nima haka na ji yunwa kamar zan mutu, gashi ban san kowa ba kuma ba ni da ko kobo, haka na kwana da yunwa, ban san daga zuwan mutum zai fara bara ba, na yi tsammanin wani ne zai zo ya bani, idan za ku bara to ku taso mu tafi. Alu ya jagale yana kallon yaron. Rabe miƙe da sauri yana faɗin taso mu je. Suka miƙe da sauri. Alu ya kalli kayan Rabe sannan ya kalle su. Kayanka kuma fa? Ya tambayi Rabe. Me za a yi da kayansa? Kai ma ka ajiye naka a nan, babu wanda zai ɗaukar maka. Baka ga kayan mu a nan gurin a ajiye ba mu ma? Yaron ya ba shi amsa. Ya nufi wani gurin wani buhu ya buɗe ya ɗauko robar ƙoƙon bara ya kifa a kansa ya kalle su, ku taho mu tafi. Amma ba mu da kwano fa mu. Rabi ya sanar da shi. Ku zo mu je, ma samu a can, sai ku dinga yi da barar kwano idan muka shiga gida. Suka kaɗa kai suka bi shi a baya har lokacin Alu ya kasa sakin jikinsa. Tunanin innarsa yana damunsa a ransa, yana jin dama ya sani da ya tsaya sun yi sallama bai fella da gudu ba, ya taho bai yi sallama da ita ba. To jama'a suna ta sallah, su kuma suna yawon bara, tunda suka fara tafiya gari ya fara haɗewa da hadari, aka fara iska. Isa ya kalle su yana faɗin, kun ga hadari ya haɗu, gashi ba a samun abinci a irin wannan lokacin da sauri. Ni zan dinga shiga, idan na shiga gidan farko, kai sai ka shiga na biyu, kai kuma ka shiga na uku. Yana magana yana nuna su. Suka amsa masa da ɗaga kai alama to. Haka ɗan suka fara yi, sai dai bai fi gida uku suka shiga ba aka fara ruwa. Isa ya fito daga gidan da yake da gudu yana faɗin ku taho mu koma kada ruwa ya mana duka. Ya fara gudu, suka rufa masa baya suna gudu ruwa yana ƙaruwa, har suka isa rumfarsu suka shige. Abin da ya ba su mamaki bai wuce ganin rumfar ta cika da mutane ba, kowa yana neman gurin kwanciya, ga ruwa yana shigowa ta gefe da gefen rumfar. Alu da abokansa suka fara ƙoƙarin neman gurin da za su raba su kwanta, sai dai abin ya faskara, domin duk inda suka raba sai a hankaɗe su. Da ƙarshe Rabe da Isa suka samu gurin da suka raba, amma Alu bai samu gurin kwanciya ba, sai can ƙarshen bakin ƙofar ya samu ya raɓe, amma gurin bai ishe shi kwanciya ba, sai zama ya yi, rabin ƙafafuwansa ruwa na fesowa suna jiƙewa. Haka ya zauna shiru yana ƙarewa daren Ubangiji kallo. A can ƙasan zuciyarsa tunanin innarsa yake yi, ko ta kammala abincin dare, ko ta samu wanda ya iza mata wuta, ko a wani hali take yanzu. Wannan shine abin da ya sanya bai jin dukkan ruwan da ke sauka a raɓin jikinsa har zuwa sanda bacci ya ɗauke shi. Yawayi gari asuba ta yi, an fara tashi cikin gaggawa kamar masu shirin zuwa lahira. Wasu na nufar gidaje barar ruwa domin ba su da ruwan sai sun baro ta, wasu kuma na tsugunawa gaban ruwan da ya taru cikin dare suna alwala da wanke bakunansu. Shi kam ba zai iya amfani da ruwan ƙasan ba, gashi kuma ba shi da robar da zai barato. Haka ya zauna shiru har aka fara karatun asuba, babu sallah bale wanke baki. Shi ma ya shiga sahun karatun, sai dai yunwa ta sanya shi bai fahimtar dukkan karatun da ake masa, ga kuma tunanin innarsa. Wannan ita ce rayuwar da mahaifinsa ke sanar da shi zai yi mai daɗi a binni? Shi dai bai ga wani abin daɗi cikin wannan rayuwar bayan baƙar wahala ba. Yana zaune yana karatu yana kuka, yana jin kamar ya gudu ya koma gurin innarsa wacce bai san halin da take ciki ba a yanzu,
amma ya san babu halin yin hakan domin bai san inda zai biya sadu da garinsu ba. To, a kwana a tashi wata guda ya ƙare ga Alu, dukkan yadda ya so ya saba da wannan rayuwar ya kasa. Idan akwai abin da ke wahalar da rayuwarsa bai wuce rashin abin da zai ci ba. Da yake damuna ce, mutane masu gidajen kansu ma suna fama gurin samun abin da za su sanya a bakin salatin su balle almajirai. Sai dai ya fara sabawa da rayuwar wahala da ƙwarzaban manyansu da jama'ar gari, ya fara fahimtar karatun sosai, ya fahimci dalilin da ya sanya mahaifinsa ya dage ya taho, wato idan mutum yana jin matuƙar yunwa ya fi dagewa ya yi karatu, amma a wani ɓangaren yana ganin kamar ba shi da gata. To yau an wayi gari cikin ruwa da ya hana kowa fita, hatta kasuwa a ranar ba a ci ta cikin daɗin rai ba, domin mutane da dama sun yi zamansu cikin gidajensu. Wannan ya sanya dukkan wani mara gata zai shiga garari gurin neman abin da zai ci da makwancin da zai ɗora haƙarƙarinsa. Kasancewar ranar Juma'a babu makaranta, haka Aliyu ya wuni yana gararan ba a gari gurin neman abin da zai sanya a cikinsa. Tuni sun raba gari da Rabe domin shi ya tare a gidan karuwai. Idan ya tashi daga makaranta can yake zuwa ya yi musu aikace-aikace kamar wanki da sayan taba da wanke-wanke, suna ba shi abinci da kuɗaɗe. Alu ya fara bin sa da farko, sai dai daga baya da ya kula da abubuwan da ke faruwa a gidan, ya tabbatar wa kansa ba zai iya ci gaba da zuwa ba, sai ya watsar, ya gwammace ta bi gida-gida yana bara da neman abin da zai sanya wa uwar hanjinsa. Magariba ta kawo, babu komai cikinsa sai ruwan koko da aka bashi a wani gida tun da farar safiya. Ya dawo makaranta ya zauna cikin abokan karatunsa yana buɗe ido ko wani zai masa tayi ko ya rage ya bashi, sai dai babu kowa a gurin. Kowa ya kama gabansa sai tilin kayansu da suke zube a gurin. Ya zauna shiru cikin rawar jiki da ciwon kai, ga zazzaɓi yana neman saukar masa. Ya dai kula zaman nashi ba shi da amfani, don haka ya ƙara fita cikin ruwan marka-markan ya fara bin gidaje yana bara. Ya shiga gida ya kai 10 amma bai sami komai ba, to ya shiga gida na 11 sai ƙafarsa ta fara nauyi saboda gajiya da wahala. Gidan babu kowa sai caɓali, fitila ta dallar tsakar gidan. Ya fara rera waƙa irin ta almajirai, iya allazi wahidun, iya ina sadaka, iya ko ɗan ƙanzo ne, iya yunwa nake ji ki taimaka min ko da gaya ne, iya yunwa ba ta da hankali. Kusan minti 1 yana ta kwala bara, babu wanda ya ce masa ko kanzo. Ya yanke ƙauna ya juya da zuma barin gidan, sai ya ji murya wani yaro ya kwala masa kira, kai almajiri zo ka amsa. Daɗi ya cika shi, ya nufi cikin gidan da gudunsa har yana tuntuɓe. Bai kula da caɓalin da ke tsakar gidan ba, ya nufi ƙofar ɗakin da ya jiyo muryar yaran. Gani, Alu ya faɗi cikin zumuɗi. Wata mace ta leƙo daga cikin ɗakin cikin hanzari tana duban Alu. Ya aka yi ɗan malam? Alu ya durƙusa cikin sauri. Ina wuni ina? Lafiya lau, ta amsa cikin gaggawa, gami da ƙara kallonsa cikin tuhuma ta hasken ƙwallon tarki da ya dallar tsakar gidan. Yaro ne ya kira ni ya ce na zo na amsa damu. Alu ya yi magana cikin rawar baki da neman taimakonta. A nan gidan? Ta ƙara tambayar Alu cikin gatsali. Alu ya ɗaga kai alamar matar ta yi murmushi gami da faɗin shaƙiyanci ne irin na ɗan baba. Haka yake yi wa almajirai. Mu kanmu ba mu ƙoshi ba, balle mu yi ƙoƙarin baiwa wani. Allah ya baka haƙuri ɗan malam. Jikin Alu ya yi sanyi, ya miƙe hanyar fita domin ya sanya rai ƙwarai da gaske. Zuwa yanzu ya fara jin jiwa kamar zai faɗi. Haka ya lallaɓa ya fice daga gidan. Haka ya ci gaba da gararan ba, amma bai dace ba, har dare ya fara yi, sawu ya fara ɗaukewa, cikin ransa ya fara tsanar jama'ar garin domin ya kula ba su da tausayi. Dukkan halin da yake ciki babu wanda ya taɓa tausaya masa. To, wajen karfe 11 ya koma makaranta, kusan dukkan almajiran sun yi bacci sai wasu matasa guda biyu
da ke zaune suna hira suna cin gurasa da nama a takarda suna ta dariya. Su ne manyan a makarantar tasu. Ya ƙarasa kusa da su ya tsuguna daga gefensu yana lasar baki. Fatan shi su yadda takardar ya ɗauka ya siɗe domin ya san ko ya fi ƙudana ci ba za su ba shi ba. Suna kallon shi sarai suka ci gaba da hira suna cin abin da suke ci. Wasu matasan guda biyu daga cikin samarin suka ƙara shigowa. Sai suka hango sauran suna cin nama da gurasa. Suka nufe su da gudu suka dasawa abin wawa gaba ɗaya suka ɓata gurin ya yi kaca-kaca rabin gurasa ta zube a ƙasa. Alu ya hango wata da ta yi gefe ya nufe ta da sauri. Ya miƙa hannu zai ɗauka ashe ɗaya daga cikin samarin ya hango shi. Sai ku bi shi da sauri ya take hannunsa gami da hankaɗa shi gefe. Alu ya fasa ihu gami da riƙe hannun nasa yana kuka. Wanda ya taka masa hannun ya bi shi da harara yana faɗin, Musa anninka ne da muna cin abu za ka sanya mana hannu? Cikin kuka Alu ya ce, yunwa nake ji tun safe ban ci komai ba. Wanda yake gefensa ya ƙara masa wata harara yana faɗin, ina ruwanmu da rashin cin abincinka, mu ma da guminmu muka samu, wa ya hana ka samu abin da za ka ci? Na ukun ya ce, wallahi yaran nan kukan daɗi ma suke yi, sanda muna kamarsa mun isa mu shiga gardawa har mu sanya musu hannu cikin abinci? Da kuka samu ba ma cewa ku barato mana abinci ko? Wai ba ku kula da shi ba? Wannan yaron faturan da aka kawo shi ya ƙi sakin jiki da kowa, waɗanda yake bi ɗin ma ya daina bin su yanzu, ba shi da aiki kullum sai kuka. Yaro, na gaya maka kuka yanzu ka fara, domin nan ne gidanku, nan ne gurin rayuwarka har abada. Alu yana jin dukkan bayanansu yana kuka, ya rarrafa ya ja jikinsa ya koma gefe ya kwanta jikinsa ya fara zafi, ga yunwa ga taka hannu da aka yi masa ga kuma uban sanyi. Tunanin innarsa ya dinga dawo masa, shi yana cikin wannan halin ita koya take ciki. Yana daga inda yake yana sauraron garadan suna ci gaba da hirarsu, sai ji ɗaya daga cikinsu yana faɗin, ni fa yau ba zan ɓulla tashan nan ba, domin na samu abin da zan kashe daga nan har sati guda. Na biyu ya ce, wai ku bala ba za ku daina wannan abin ba? Kanku kuke cuta fa, iyayenku sun kawo ku karatu amma kuna neman lalata rayuwarku? Na ukun ya ce, ai sun riga ma sun gama lalatawa, ni ina tausaya musu duk ran da malam ya gane halin da suke ciki wallahi sun shiga uku. Wanda aka kira Bala ya miƙe yana huci sai me don ya gano, daman na gaji da zaman gurin nan, idan na ga zai min illa sai na bashi, ni fa yanzu ina da wanda zai iya bani gurin da zan zauna har ƙarshen rayuwata, kuma ba don na samo ba kwaci nama da gurasan nan, dare ɗaya fa zai baka naira 100 har 120 badawa yake yi mutumin. Na farkon ya ce, ka ji banza me naira 100 ko 1000 ya baka a banza, ya kamata dai wallahi kusan annabi ya faku. Bala ya fashe da dariya, ba za ku gane abin da muke nufi ba, ni yanzu can zan zagaya ma, na san cikin daren nan zan iya samun 500 bayan an cika min ciki da abinci da lemo mai sanyi, waye zai raka ni? Su biyu suka kalle shi suna faɗin, Allah ya sawwaƙi, kai ne ɗan wahala, sai ka je ka yi ta yi. Na ukun kuma cewa yi, na gaya maka ba zan ɓulla ba yau, mu haɗe gobe. Bala ya nufi hanyar fita yana dariya gami da faɗin babu damuwa abokina. Alu da ke kwance cikin rawar ɗari yana jin dukkan abin da ke faruwa a ransa yana ta saƙawa da kwancewa. Me Bala yake yi yake samun wannan kuɗin a dare ɗaya? Idan har zai iya samun koda abin da zai dinga ci kullum ne, ai shi zai iya yin abin nan, domin fatan shi a yanzu ya samu inda za a dinga bashi abinci ko da sau ɗaya ne ma a rana. Ya yi ta yawo yana neman gidan da zai yi aiki bai samu ba, amma yana jin kamar ya bi Bala ya gwada irin aikin da Bala ɗin yake yi. Ba tare da ya kammala yanke shawara da zuciyarsa ba sai ya miƙe domin jin Balan na yin nisa da inda yake. Sauran garadan ba su kula da shi ba domin sun ci gaba da hirarsu ne kawai. Ya fita da gaggawa daga cikin rumfa, sai hango Bala ya yi nisa, ya nufi can hanyar bayan gari.
ko da yake ya ji daman ya ce tasha zai je, ya taɓa zuwa tashar bara sau biyu, ya dinga bin bayan Bala wanda bai san yana binsa ba, suka dinga ratsa unguwanni har suka fita wajen gari suka nufi tasha kai tsaye. Tashar babu kowa sai ƙara kukan tsuntsaye da karnuka da gyare. Babu tsoro, Bala ya kutsa kai ya shiga. Halu yana biye da shi. Kai tsaye wata rumfa wacce aka zagaye ta da kwano ya nufa, ya tura ƙofar da ƙarfi ya shige. Halu ya tsaya daga nesa yana kallon inda Bala ya shiga, yana saƙawa da kwancewa. Gurin babu wadata haske sai kaɗan-kaɗan. Ya sami guri ya zauna yana jiran ya ga Bala ya fito shi ma ya shiga, domin bai son Bala ya san ya biyo shi don kada ya dake shi. Yana nan zaune cikin tsananin tsoro da fargaba domin babu mahaluki ko guda, sai hango Bala ya fito daga cikin rumfar yana miƙa. Ya ga ya tsaya yana ƙirga kuɗi masu yawa a hannunsa. Daga inda yake yana iya hangen kuɗin daga ɗan hasken da ke ratsa gurin. Bala ya murmushi ya fara tafiya yana ci gaba da miƙa. Halu dai yana laɓe daga inda yake yana hangensa har ya yi nisa, zuciyarsa tana saƙawa da kwancewa a kan ya tashi ya shiga gurin ko kuma kada ya shiga. Amma yin wadda yake ji da halin da yake ciki suka tunzura zuciyarsa ga shigar, don haka ya miƙe ya nufi gurin yana waige-waige, ya tura ƙofar a hankali tare da yin sallama.